Zaman tare. Zaman tare fahimta ne a sa haƙuri a cikinsa. Zaman tare dalili ne kowa da irin ra'ayinsa. Zaman tare kamar haka ne kowa ya wadatu da nasa. Zaman tare alkhairi ne kowa zai samu rabansa. Zaman tare, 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 zaman tare. Zaman tare, zaman tare, zaman tare, zaman tare, zaman tare. Hajiya, ko kin ɗan kishin gida ne? Bacci kike ne? Ina kashin gida ne a yau. Ka dawo? Na dawo. San da zuwa. Yawwa. Ni na ji ka shiru ban ji ƙaran mota ba. Ca nake cewa ko dai yau ma ta lalace ne. Ke dai kawai a bar magana da wannan motar ce a hankali. Na daɗe ina baka shawarar ka canja wannan abun hawa amma ka ƙi yadda. Za a canja amma ai yanzu akwai abubuwa masu muhimmanci a gabanmu wanda ya kamata mu kau da su tukuna kafin canja mota. A gidan haya fa muke kai ki manta kuma lokacin biya ya karatu. Ga kuɗin makarantar yaran nan. Duk in an kau da su sai a yi ƙoƙari a canja ta ko? Shikenan. Allah ya kai mu. Amin, amin, amin. Ya na ji gidan shiru ko ke ɗaya ce ba su dawo daga makarantar ba ne? Suna nan sun dawo suna ciki. Oh, ga su nan ma ai. Ku kuma yanzu dan Allah dan Annabi tun ɗazu da kuka dawo kun kasa cire uniform ɗinku kuna zaune da uniform? Ko dai faɗan kuka sake yi ne da kuka saba? Ku dai haƙuri zan ƙaro laptop guda ɗaya, kowa sai ya samu ɗaya a cikinku a ci gaba da karatu. Ai, Abba ma a bar maganar laptop ɗin za mu yi amfani da guda ɗaya ne. Sannan Abba ka yi haƙuri akan abin da ya faru da safe. Mun yi kuskure mun gane cewa komai yana da muhimmanci, sannan aikin kama yana da muhimmanci, mu ma kuma insha Allah za mu kasance masu muhimmanci a gare ku. To alhamdulillah, Allah ya albarka. Amin ya Allah. To ni ma zan ce Allah ya muku albarka. Amin. Kuma haka kazalika kofi na da kuka fasa da irin faɗan da kuke a cikin gidan nan ku faffasa min kofuna su ma suna da muhimmanci aiko? Kina ta zancen kofin nan fa ya tsufa sosai fa. Ai ya kamata ki canja ne saboda baƙi ma in suka zo. Au, kai ma haka kace? Abba dama wannan kofin nata ba ya sha ruwa sosai. Ni hakunya ba nake ji abba ƙawaye na su zuwa ce umma a ciki za ta zuba musu ti. Ai shike. To amma ina so ku sani
kofin nan da kuke gani mahaifiyata ce ta kamun daga Saudiya. Don haka nake ɓoye da shi nake alfahari da shi. Ku ko iyafat ba ku taɓa zuwa ba? Ballantana ku hau jirgi? Abba ai mu ma za mu je maka wata rana. A sosai, Allah ya sa yadda. Kai. Za a je Saudiya. Shi kenan. Hello? Lafiya Alhaji. Umar da Amira, ‘yan boko a gomu. Ya mu zo ka rage mana hanya ne? Kaga nawa za mu biya kan kai mu. Ba sai kun biya ni ba. Ai ina jin daɗi in ga kanku a haɗan nan. Ko da yaushe kuna fitowa tare ni taron ku. Ina jin daɗin tafiyan ku haka. Kawai ni zan muku lead ne. Ku zo mu je kawai. Umar! Ya ke ciki? Abokina. San kai nake ta jira ta. Ya ake ciki? Allah alamin cajan ka. Ai ka san bana yau caja ban fito da shi ba wallahi. Shikenan ai to baka ma da amfani. Kamar ya banda amfani dan na ce banda caja shine banda amfani. To ai ka san mu banan mu ne dole sai da mu. Me yasa kuke irin haka ne? Umar kullum ina jin kunnenka akan Safwan. Ka ƙi ka rabu da Safwan ɗin nan, wai kai baka san abokai suna da hatsari ba ne? Baka jin magana da Umar take faɗa maka ko? Ka san kullum sai ta ja mana hankali akan abokai saboda suna da tasiri wurin gurɓata rayuwar mutane. Ba za ka iya magana ba saboda ka girma? Mun yi kai ɗaya da ni da kai yanzu kenan in ma na gaya maka magana da Umma ta faɗa ba haka ji ba tunda ba Umman anan ko? Allah ya kyauta mu je. Zaman tare alkairi ne kowa zai isa mun rabansa. A to lahiya lau aiki. Aha. Zaman tare. Har ni Umar na mai magana zai wuce tafi saboda sun shirya da Amira? Ta ba kun abu bane wani a guri na ne. Dan na yi rayuwa ni kaɗai mai a ciki. Aufa ‘yan mata, kina ta ina? Kin ga ba ruwanki da ina kawai ne ki ga min da ke zan same ki.
A daidai inda kike saboda wayata ne ta kusan ɗaukewa. Sun zo sami ki a daidai gurin. Ok to gani nan zuwa. Lalle wannan ta ɗauke za ta kawo min cikas. Ai sai ma fasa zuwa kai. Zaman tare fahimta a ne a sa haƙuri a cikinsa. Zaman tare dalili ne kowa da irin ra'ayinsa. Hello, wai kina ina ne? Ina ta kiran layin kitin da bai shiga. Kamar ya tana ina? Kai din kana ina? Au, Umar kai ne? Ni ne. Tun ɗazu ina jiran ka inda muka saba haɗuwa. Ka zo mu tafi picnic, kowa ya tafi, kuma karfe 3 za a fara, yanzu 3 ta yi. Kawai ka je kawai, ni gaskiya akwai abin da zan yi. Kawai sai ka dawo. Wai mai ke damun wannan gayan ne? Ba damuwa, zan nuna masa nima ɗan halak ne. Zaman tare, zaman tare. Bayan duk shashaye ne kake biskit ɗin ma sai ka min rowa? Ta har ka manta abin da kai mu? Abin da na ma ko abin da kai kamin. Ka manta ina tsaya bakin ka zo ka wuce saboda ka shirya da ƴar uwarka? Amma fa sai da na tsaya har gaisawa muka yi na faɗa ma gaskiya kafin na wuce. Zaman tare fahimta a ne a sa haƙuri a ciki. Zaje ba zaje. Yare. Yare. Ake ciki ne a. Kai ko jiya ma kwata-kwata ban ma gan ku a wajen picnic din ba.
A ba sannan kai ma ka san big boys ba sa zuwa karamin picnic. So ya rayuwar. Wai ni ku Amira kin yi assignment din nan? Ya zan yi mai da tun da ya zama yana dole. Kai ki bari dai kawai Allah ya sa mu dace. Safwan. Safwan. Amira kin ga Safwan ya wuce bai mana magana ba ko dai fushi yake da mu. To na ruwana da fushin sa ne shekara har ƙarshen rayuwarsa kai. Safwan. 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 Safwan, kai hakuri akan abin da ya faru jiya. Wallahi zan maka bayani. Wani bayani zaki mu? Bayan kin haɗa ni faɗa da aboki. Wani abokinka kuma kamar yana haɗa ka faɗa da abokinka. Wani abokin nawa ko bayan Umar? Jiya sakamakon ina ta jiran ki. Yawan layin ki bai shiga. Ya kira ni a waya. Raina ɓaci na mai masifa. Ya kashe wayansa sakamakon haka ma duk cikin mu ba wanda ya je picnic. Gashi yau na mai magana ya maki kula. To yanzu Safwan, yaushe za ka haɗa mana fita na musamman da ni da kai da Umar da Amira don mu je mu ɗebe wa juna kewa. Amira kuma? Me yasa har da Amira bayan kin san na tsaro? Safwan, mece ce matsalarka da yata Amira? Amira ba ta da sabga da kai, karatunta kawai take yi. Hope dai ka san da cewa ba komai ka sani ba. Ta kuma ba komai kamata ce ka sani ba. So don't just worry, time shall tell. Zaman tare fahimta ne a sa haƙuri a cikinsa. Zaman tare dalili ne kowa da irin ra'ayinsa. Zaman tare. Wai ni ku Amira kin san cewa Safwan da Umar sun yi faɗa ba sa magana? Madalla, ni da ma bana son mu'amala sa da ɗan uwana. Me yasa? Safwan ɗin yana da wani aibu ne? Okay, sorry. Ashe fa ke sweetheart ɗinki ne ko? Ai na manta. Haka dai kika ce. Magana ta gaskiya ba ɓoye-ɓoye Maira. Safwan yana da matsala. Kin ga shi mutum ne wanda baya mai da hankali akan karatunsa. San ba shi da serious. Amma ai naga kullum Safwan yana zuwa makaranta kuma yana shiga aji. Da yake shiga ajin ai ba wani abin ke tsinanawa a ajin ba. Iyakacin shiga ajin ne kawai. Abin da yake. Amira wallahi kin fiye gardama Amira. Haka ake rayuwa fi sabidillahi dan Allah Amira? Haba. Wake me yasa Humaira in dai abu ya shafi Safwan ba abin ke. Ke kin fi so kawai ai miki ƙarya saboda kina son shi? Wani ko sai dai mu samu matsala amma dole a faɗi gaskiya. A kawai mutum ba shi da abin arziki kuma sai a ce a ɓoye. Allah dai ya raba shi da umarni wallahi ba na son mu'amala sai kuma sai dai ki hakuri matsayin ƙawata amma fa zan dinga faɗi. Zaman tare fahimta ne a sa haƙuri a cikinsa. Zaman tare dalili ne kowa da irin ra'ayinsa. Zaman tare kamar haka ne kowa ya wadatu da nasa. Zaman tare, zaman tare.
Humaira. Yi haƙuri, don Allah Humaira ki yi haƙuri akan abin da ya faru jiya. Wallahi ba da gangan na yi miki ba, baki fahimce ni ba ne. To me a wurin? Amira, bayan kin sani saurayina kuma daman shi ma ya sane ki. To ni yanzu ya zan yi sai na hakura da ke tunda ba za ki zo kin mu je mu same shi ku sasanta ba. Ni wallahi ban san ya tsane ba. Allah ya baki haƙuri mu je. Shi ma bai san kin sane shi ba. Mu je. Ni ba ni da wata manufa amma gaba ɗaya kin kai zaki har da fushi wai a cikin da nake da ke kina kallo na amma. Ni ba fushi nake yi da ke ba, ki ma gaskiya kin san ai abin da kike yi ba kya kyautawa. It's not compatible. Ba shi ke nan ke ya wuce a guri na matsala. To sai mu je mu same shi. Ba za ku fahimci wani abu bane, amma wata ran za ku fahimta. Idan na kalle ku, nakan tuna lokacin da na yi rayuwar makaranta ina kamar shekarunku. Kuma ina so ku sani, wata rana da kanku za ku zo ku ringa tunanin irin wannan rayuwar da kuka yi, kuma ku ringa tunanin kuna so wata rana ku zo ku yi ta, kuma za ku yi kewata, amma lokacin ya riga ya ƙure, girma ya kama ku, ba yanda za ku iya yi ku zo ku yi wannan rayuwa. Don haka ina so ku sani, dole ku yafe wa junanku, dole ku daina rigingimu a tsakaninku, dole ne ku haɗa kanku don ku cimma burinku a abin da kuka zo nema na karatu. Domin ina so ku sani, idan ba mutuwa ko kuna so ko ba ku so, wallahi akwai rabuwa. Wata ran sai kun nemi kanku gaba ki ɗaya ba ku tare. Insha Allah malam za mu yi amfani da wannan shawarar taka kuma za mu ɗauke ta. Safwan, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min kaji? Ba komai yaron, ni ma ya kamata da nemi yafiyar ki haƙuri. Kawata, ki haƙuri don Allah ki yafe min kan kullatar ki da na kin ji? Komai ya shige ƙawata ba komai. Safwan, ka ba Umar haƙuri kaji? To shi ya kamata ya fara yin magana tunda ni ne ba. Ni da kai waye fara bata wani rai. Dole sai kun yi haƙuri da junanku, kuma dole sai kun yafe wa junanku. Domin Ubangiji Allah ma muna saba masa, kuma mu daga hannu mu riƙe shi yafe mana. Ku yafe wa junanku, ku cire waɗannan gaba da take cikin zukatanku. Ku zauna ku nemi iliminku, don shi ne gishirin rayuwar duniyarku. To shi kenan ka yi haƙuri. Kai ma ka yi haƙuri. Na ji daɗin wannan fahimtar juna da kuka yi a tsakaninku. Wannan abun ya mun daɗi. Don haka ku tashi gaba ki ku koma aji ku ci gaba da karatu. Ku ci gaba da karatunku. Don Allah ku tsaya ku mai da kima da kima a karatunku. Domin iyayenku ne suka kawo ku kuma suna kashe muku kuɗi. Ku je ku ci gaba. Na gode. Zaman tare fahimta ne a sa haƙuri a cikinsa. Zaman tare dalili ne kowa da irin ra'ayinsa. Zaman tare